uwarsu to kimarka ce ta zube. Ballantana duk ɗan da yake ganin kana cin mutuncin uwarsa a gaban idansa to ba za ka taɓa mutunci a wajensa ba ko kai ne ubansa. An samu ba ɗaya ba ba biyu ba ƴaƴa sun raina iyayensu maza saboda me? Saboda wulakancin da iyayen maza suke wa iyayen mata. An samu da yawa ƴaƴan da suka daki iyayensu maza ma don su kare iyayensu mata. To da ka kiyayi irin haka. Ita kuma abokiyar zama da ake haka take jin daɗi. To Bahaushe yana da karin magana ya ce bulalar da ta daki uwar gida ita take dukan me? Amarya. Kar ki ga yau ane wa uwar gida haka gobe zai iya dawowa kanki. Kamata yake taimaka wa uwar gida wajen ku fahimtar da mijinku ya gane wannan ba daidai bane. Dan tarbiyyar ƴaƴanku ta kubuta dan kuma ku zauna lafiya cikin girmamawa da mutuntawa. Idan matanka sun maka ba daidai ba na laifi ka samu kowace ta hanyar da ta dace kai mata nasiha. In so samu ne daga kai sai ita, nasihar ta fi a haka. Amma duk faɗan da za ka yi wa mutum ka zo ka ne masa shi a cikin mutane saboda ka isa da shi a gaban wanda suke ƙasa da shi, to wannan ba sunansa faɗa ba, sunansa tozarci. Shi kuma tozarci in laifi kake so a daina baya sa a daina laifin, sai dai ya sa a kan gare ma a ci gaba da yin laifin. Girman ka ya zube a idanta, ta daina maka biyayya, ta daina ganin kimarka, wata rana ma in ka faɗa ta mayar, to kaga girma ya faɗi. Da haka da Allah magidanta mu ji tsoron Allah mu kiyaye irin waɗannan ladubba. Allah ya sa mu dace. Takarda ta gaba mai takarda ya ce assalamu alaikum.